Ban malami a jihar Kano, Malam Bakari Mika'il ya zargi 'yan Izala a kan yadda suke so su karkatar da harkokin al'umma a kan zargin da ake yi wa malaminsu Malam Lawan Trayo. Inda malamin ya dinga kawo misalai na cewa gwamnatin jihar Kano fa ba ta kin malaman su, kawai dai ana so ne a yanke hukunci na gaskiya akan zargin da ake masa na taba janibin annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma maganganu waɗanda ba su da daɗi ga a janibin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko ba manta ba dai ko a kwanakin baya ma an zargi malamin ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama maganganu waɗanda ba su dace da janibinsa ba. Sai dai malamin ya dinga kawo wa Malam Lawan Trayo misalai wanda yake nuna cewa gwamnatin jihar Kano bakinsa take ba, ana so ne a yanke hukunci na gaskiya domin al'umma tabbatar da cewa an yi musu adalci kuma shi ma an masa adalci. Matsalar kuma ka kawo hujja na ilimi inda gaskiya ta zo daga kowaye a sunan da karɓaɓɓiya, amma ku tsaya kuna wani biye-biye. Kowane yunkuri da kuka yi ai rukushi ne. Idan an ce ana tsoron gwamnati ko ana tsoron gwamna saboda bambancin ra'ayin siyasa ba za a yi adalci ba. Waye muka ji a taron malamai gwamnan ya kira sunansa bai gan shi ba, ko ba haka aka yi ba? Ya kira shi da aka kira malamai sai gwamnan ya ce ni ban ga wani ba, to yana kinka kenan zai ci girka. Kuma da aka zo gwamnatin nan ai kowa ya sani an yi yarjejeniya ko ba a yi ba, abinda kafawa suke bukata shine malamin su ya fita, tunda suna zargin gwamnati ce ta daure shi dubura su kafa wata gwamnatin da ta sake shi. Tunda aka yi shekara biyu an ga wata alama kwaya ɗaya daga gwamna cewa yana shirin sakararsa, ba a maji zagi da la'ana ne daga almajiransa kan gwamnatin ba. To kuma sai yanzu ne kawai babu hujja, babu alama, babu dalili, sai kuma a ce gwamna maƙiyanka ne, ko idan an zo ma mamutse ka zai kamar da waccan motar ta mamutsa waccan. Wani irin adalci ne wannan? Wani irin su'uzzanni ne wannan? Saboda haka ka bari lokaci ya yi. Mu ma da muke Tijjaniya yaro ya saki baki ga ma'aiki a Sharifai, mu muka miƙa shi. Da aka yi Abdul Inyas, mu muka miƙa shi. Na Lokan Afawa, mu muka miƙa shi. Kuma ku bari a miƙa ku jira shari'a ku daga hannun ku sama.